Ga yadda za ku turo mai doc ɗinku zuwa cikin wallet ɗina, masu Telegram wallet. Ga yadda za ku yi: da farko zan tura muku link ɗin profile ɗina direct, ga shi nan. Kuna taɓa shi haka, duk wanda na tura mashi daga ya taɓa shi zai kai shi direct Telegram. Kuma daga Telegram ne direct wurin inda zai kawo shi in shiga. So yana kawo shi nan direct zai kawo ka nan ne idan ka zo za ka tura. So yana kawo ka nan sai ka taɓa haka. Kuna taɓa nan to kun ga inda aka sa wallet gashi, sai ka taɓa wallet. So kuna taɓa wallet, to misali Dotcoin misali doc ɗin aka turo gashi, misali doc yana to doc bai zama already ba. So yadda aka turo mani, bari in gwada da not gashi, sai in taɓa wannan Toncoin misali shi ne doc ɗin. To bayan kun taɓa shi sai ku zo ku taɓa wannan send. Bayan kun taɓa send kun gani nan gashi nan ko? Kun gani gashi nan. Sai ku taɓa shi haka. To a nan in kun so ku iya taɓa duk, ku sa duka kuke so ko? Misali yanzu here sai in taɓa wannan use mass ton, duka ton ɗin za a tura. Sai in taɓa wannan send. Kuna zuwa nan zai ce ku sa pin ɗinku na Telegram. Kuna sawa shi kenan zai taho gare ni, zan gan shi sai a biya kuɗin shi. Ta haka ne za ku yi.